zama masu yawan azkar masu yawan ambaton Allah saboda Allah subhanahu wataala ya ce wala nablu wa nakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat wa bashirus sabirin yace lalle wato zamu jarabce su da wani abu na tsoro da yunwa da na ƙasa na dukiya da kuma rayuwa kamar yanda ko rashin lafiya ko wani abu na haka wa thamarat da ƴaƴan itatuwa mu neme shi yanzu muka duba ma tsirrai fruit da muka sani a baya da yawa yanzu wallahi ba su feshi sun tafi yanzu a cikin mu yanzu ina tabo da dan rabanki da daga tabo fa duk irin wayannan jarabawa ce Allah duk ya shafe mana su yace wa bashir sabirin yace amma menene yana mana yana yin bishara ga masu hakuri to amma mu ba mu da hakuri rashin hakuri shine surutanan da muke kenan nuna ba mu yi hakuri ba ai kai hakuri ai as-sabru menene a sabru mutum faruwan abu ne kai hakurin kar ka je sai ka bayan ka ta surutu ko ka dauki mataki sannan daga baya a baka hakuri ka ce ka hakuri baka da wannan ladan hakuri a lokacin da abin ya same ka ne ake son ka zama mai hakuri to mu gaskiya mun rasa wannan ladan ina gani saboda tsine surutu cece ku ce waye waye ba mu yi hakurin ba to kun ga kenan bisharan da ya mana yayi ga masu hakuri muna da shi to Allah ya sa muna da wannan ladan sannan Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un su wane ne wanda ya musu bishara da hakuri ne yace su ne idan musifa ta auku musu ba sa ta surutu ba sa wayyo Allah kai wannan tuni ba Allah kaza wane ba sa wannan sai dai su ce inna lillahi ga Allah daga Allah muke wa inna ilaihi raji'un sai Allah sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya kora mana da addu'a da idan kika yi wannan sai ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa khlil li khayran minha to wa'annan su ne bayan Allah da Allah yake musu bishara an gane ko yace ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun yace to wadannan akwai wato me akwai albarka duk wa'annan bayan da musiban ta same sun yi hakuri kuma suka yi inna lillahi suka koma tura al'amura ga Allah Allah subhanahu wataala ya ce to Allah albarkan Allah yana tare da su an gane ko wannan su ne shiryayyu saboda haka surute da muke yawan yi babu alkhairi a ciki mun riga mun kankare wannan ladan da Allah yake ba wanda ya jarrabta kuma ya hakuri kuma da yawa rashin gane irin me za a ce kamar yadda na ce hange-hange in a kullum har zaki kalli na ƙasa da ke wallahi sai kin ma Allah godiya ki kalli na ƙasa da ke ni za ka yi jabanki guda dura uku ne wata wallahi guda ɗaya gare ta in za ta wanke in yayi datti sai ta wanke a bushe sannan ta sanya gidanki ne gidanki kuna cin tuwo haku ɗuma ma wasu sai su kwana uku ba su ɗora ba to abin da ake so ki koma ki kalli wanda kika fi su sai ki gane Allah ya miki ni'ima saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yace unzuru ila man asfala minkum ku duba wanda suke karkashin ƙasa da ku ne wala tanzuru ila man fawqakum idan ko ce kar ku duba wanda skilla kamar ni dinnan ban da mota amma ina kawai masu motoci kawa kullun kenan rika hangen kawata mai kalar mota kaza ina rika niman da suke da motoci mata sai rika hangen a aiki to bazan taba ma Allah godiya ba alhali wanda suke kasa na sun fi dubu wanda kuma suke sun kasance kamar ni to idan kika kalli wannan ni'imar sai ki gane Allah ya miki ni'ima sai ki zama mai kana'a ki zama mai contented mind zama mai yin madalla da kadan so mu daina kalla na sama da mu a kowane lokaci manzo sallam ya umurce mu da mu kalli na kasa da mu ne sai mu zama masu yi ma Allah godiya ni'imomin da ya mana Allah suratul ankabut aya ta biyu zuwa ta uku yace wala qarfatan alladhina min qablikum fala ya'lamun alladhina sadaqu okay na ambaci ayar so a kullum in kina so ki ma Allah godiya ki zamto qani'a ne qana'a me wadatar zuciyarwa ki zama me wadatar zuciyarwa da dukkan kika samu alhamdulillah kuma ba ki ce alhamdulillah ba sai kin duba
kina albashi kina samu 30,000 sai kiga wata ma bata ma san me albashin ba wata sai ce wata 30 din ba ta samu naira 30 ba ko kuna ganin ba zai yi ba akwai to ke kali irin wa'annan sai ki ma Allah godiya sai kiga kai ai alhamdulillah a kullum don Allah mu daina kallon wanda suka fi mu takalmin ta na 2000 ta sa italian shu na 150 ke kin sa na 20,000 sai ki ma Allah godiya ki duba wanda ita slipper suke sawa ita kuma slipper ta duba ma wanda ba ta mai da kafa balle ta sa takalmin to muka ci gaba da irin haka kullun zaki zama mai ma Allah godiya ke fa Allah mai waki kafan wata ba ta mai da kafan ma da za su sa takalmin tsakani da Allah idan muka duba muna duba na kasa da mu zamu kasance cikin wannan rashin godiyan da muke ciki a kullun kawai muna hangen na sama ne to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mu kalli na sama mu kullum muna duban na kasan mu ne sai mu ma Allah godiya ne wamin da ya mana yanzu kawai ki tashi kina jin ki fitsari kina so ki fitsari Allah ya rike fitsari ki fita ni'imar lafiya babban ni'ima ce fitsari wannan fa is a waste product kina so ki fidda shi sai ki fita ai a ranar kuma an shiga ango an dinga tare-tare ana inna lillahi za a je sai fa an kashe kuɗi sa kafin a fitar miki da shi to wannan ni'ima ma ba isa ba ko da kin tashi baki da sisi kin tashi ma baki da zannin sawa ai wannan ma ya isa so mu yi ma Allah godiya wannan jaraba da muka shiga Allah ya jarabci bayin Allah na kware da annabawa da al'ummansu wannan namu ma mai sauki ne an gane ko Allah yake cewa walanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarikum ko yace kuma lalle ne muna jarraba ku har musan masu jihadi daga cikin ku da masu hakuri kuma muna jarraba kisoshin ko labarun ku wannan aya ce a suratul Muhammad aya 31 so Allah ya ci gaba da rarrashi zukatan mu yana ba mu hakuri gaya mana ba mu kadai bane a cikin bayan sa ya jarabi annabawa da bayan Allah na kwarai an gane ko yana ba mu labarin irin jarabtan da ya musu ya jarabci annabawa ba wanda irin jarabawan da bai musu ba Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa am hasibtum an tadkhulul jannata ولما يأتكم مثل الذين آية ده شي ما da yake ta ƙara irin jamana eh me yana ƙara ba mu hakuri da cewa ko kuma kuna zaton cewa shiga aljanna wato